Assalamu alaikum, da fatan kowa ya tashi lafiya. Yaya shirye-shiryen tafiya aiki, yaya iyali, ubangiji Allah ne jagora, Allah ya taimake mu. Da Allah jama'a ina dan neman wata afuwa kuma ina bada hakuri. Kwana 2 zuwa 3 kuma ba da lokuta da yawa ana yin hanyar account ɗina. Mutane suna chatting da mutane kamar ni ce, ana roƙon kuɗi, ana roƙon recharge card wanda ga baki ɗaya ban sani ba da alaƙa da wannan. Wanda kuma dai kun san ba zan yi wannan ba to dan Allah ko da wanda matsala ta faru da shi ko kuma ya ji wani yayi da ya faru da shi da Allah ya yi haƙuri kuma ba da haƙuri wallahi ba ni bace ba ni da alaƙa da shi ko a Facebook ko a Instagram akwai mutane da yawa suke amfani da sunana da hotuna na da suke posting suke chatting azin kamar ni ce to dan Allah ai haƙuri wallahi ba ni bace ba ni da alaƙa saboda waɗanda suka sani sun kira da sun mun complain wanda sun ce ga abin da yake faruwa to dan Allah a yi haƙuri ba ni bace kuma ko da haka ta faru kar ka yarda da info wannan